Sani Ahmad Dambaya tabbas ina kokari a bangaren fitar da waƙoƙin shi da yake iri daban-daban. Zamu ga wannan mawaƙi da muka duba a shekarar 2022 ya fitar da waƙoƙin da idan ka saurara kai kanka zaka tabbatar da cewa yayin matukar kokarin da ya cancanci a jinjina masa kuma ya ba masa ayi masa comment da daɗi. Ina ƙara masa godiya wanda suke bibiyar wannan channel din wasu ke danna mana kalmar ta alamar lakin da alamar ƙarawa domin hakan ne yake ƙara tabbatar da cewa suna bibiyar wannan channel din kuma suna sauraron dukkan wasu basiyan aika iri daban-daban. Wannan channel din take kokari wajen ganin ta kawo kuma kun ji su kun ji daɗin su kun yaba da su hakuri mana comment da lakin a cikin channel din. Ina ƙara masu godiya wanda suke bibiyar wannan channel din kuma suke danna mana kalmar ta alamar lakin da kuma alamar ƙararrawa hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu basiyan aika iri daban-daban. Ina ƙara masu godiya kuma ina fata ku ci gaba da bibiyar mu a cikin channel din kuma ku ci gaba da danna mana kalmar ta alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan fitacce channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu aika da muke kawo muku a cikin wannan fasiyar channel din. Mun gode sosai wajen ziyartar mu da kai a cikin channel din da danna mana kalmar da kuke ta alamar lakin da kuma alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Muna ƙara muku godiya matuƙa wajen ziyartar mu da kai a cikin channel din mai albarka. Sani Ahmad Dambaya tabbas ina kokari a bangaren fitar da waƙoƙin shi da yake iri daban-daban. Zamu ga wannan mawaƙi da muka duba a shekarar 2022 ya fitar da waƙoƙin da idan ka saurara kai kanka zaka tabbatar da cewa yayin matukar kokarin da ya cancanci a jinjina masa kuma ya ba masa ayi masa comment da daɗi. Ina ƙara masa godiya wanda suke bibiyar wannan channel din wasu ke danna mana kalmar ta alamar lakin da alamar ƙarawa domin hakan ne yake ƙara tabbatar da cewa suna bibiyar wannan channel din kuma suna sauraron dukkan wasu basiyan aika iri daban-daban. Wannan channel din take kokari wajen ganin ta kawo kuma kun ji su kun ji daɗin su kun yaba da su hakuri mana comment da lakin a cikin channel din. Ina ƙara masu godiya wanda suke bibiyar wannan channel din kuma suke danna mana kalmar ta alamar lakin da kuma alamar ƙararrawa hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu basiyan aika iri daban-daban. Ina ƙara masu godiya kuma ina fata ku ci gaba da bibiyar mu a cikin channel din kuma ku ci gaba da danna mana kalmar ta alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan fitacce channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu aika da muke kawo muku a cikin wannan fasiyar channel din. Mun gode sosai wajen ziyartar mu da kai a cikin channel din da danna mana kalmar da kuke ta alamar lakin da kuma alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Muna ƙara muku godiya matuƙa wajen ziyartar mu da kai a cikin channel din mai albarka. Sani Ahmad Dambaya tabbas ina kokari a bangaren fitar da waƙoƙin shi da yake iri daban-daban. Zamu ga wannan mawaƙi da muka duba a shekarar 2022 ya fitar da waƙoƙin da idan ka saurara kai kanka zaka tabbatar da cewa yayin matukar kokarin da ya cancanci a jinjina masa kuma ya ba masa ayi masa comment da daɗi. Ina ƙara masa godiya wanda suke bibiyar wannan channel din wasu ke danna mana kalmar ta alamar lakin da alamar ƙarawa domin hakan ne yake ƙara tabbatar da cewa suna bibiyar wannan channel din kuma suna sauraron dukkan wasu basiyan aika iri daban-daban. Wannan channel din take kokari wajen ganin ta kawo kuma kun ji su kun ji daɗin su kun yaba da su hakuri mana comment da lakin a cikin channel din. Ina ƙara masu godiya wanda suke bibiyar wannan channel din kuma suke danna mana kalmar ta alamar lakin da kuma alamar ƙararrawa hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu basiyan aika iri daban-daban. Ina ƙara masu godiya kuma ina fata ku ci gaba da bibiyar mu a cikin channel din kuma ku ci gaba da danna mana kalmar ta alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan fitacce channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu aika da muke kawo muku a cikin wannan fasiyar channel din. Mun gode sosai wajen ziyartar mu da kai a cikin channel din da danna mana kalmar da kuke ta alamar lakin da kuma alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Muna ƙara muku godiya matuƙa wajen ziyartar mu da kai a cikin channel din mai albarka.